‘Yan uwa musulmi, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hudubar mu ta yau muna 19 ga watan Muharram, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina yau 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 7 miladiya haihuwar Annabi Isa dan Maryamu shekara 2024. Hudubar mu ta yau tana magana ne akan riko da alkur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Huduba tana cewa ya ku yan uwa musulmi, Allah madaukakin sarki yana cewa ku yi riko da yaggiyar Allah ga baki ɗayan ku, kada ku rarraba. Ibn Abbas yake cewa game da fassarar wannan aya, ai ku yi riko da wannan addini na Allah, kada ku sake shi ku kama waɗansu addinai daban wanda ba shi ba. Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahih nashi daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa Allah maɗaukakin sarki ya yarda muku abubuwa guda uku, sannan kuma ya kyamatar muku abubuwa guda uku. Ya yarda muku akan ku bauta mishi, kada ku haɗa shi da kowa a wurin wannan bauta, sa'annan ku yi riko da yaggiyar Allah ga baki ɗayanku ba tare da kun rarraba ba. Sa'annan ya kyamatar muku magana wadda ake yi an ce, da ƙananun maganganu waɗanda ake yaɗawa na jita-jita, sa'annan da yawan tambayoyi na ƙurewa, sa'annan da kuma almubazzaranci da dukiya. Ya ku bayan Allah, ku sani riko da alƙur'ani da sunna yana nufin a riƙe da su, a yi riko da su, a yi aiki da su, inda Allah ya bayar da umarni a bi, inda kuma ya yi hani a hannu, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar da umarni a bi, shi ma inda ya yi hani a hannu daga zuwa can. Sa'an nan za a yi riko da su ne akan fahimtar magabata na ƙwarai, su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma waɗanda sun ka biyo bayansu da kyautatawa. Allah maɗaukakin sarki yana cewa, haƙiƙa duk wanda ya saba wa manzon Allah bayan shari'a ta riga ta bayyana gare shi, sa'an nan ya bi tafarkin da ba na muminai ba, to Allah zai jibinta mishi abin da ya jibintar wa kansa na halaka. Tunda har ga shari'a ta bayyana gare shi, amma ya kama wata hanya wadda ta zamba ta muminai ba nan mutanen kirki suka bi ba, to kamar shi da kanshi ya zaɓa wa kanshi halaka. Allah ya ce za mu jibinta mishi wannan abin da jibinta ma kansa na zaɓar halaka, sa'an nan mu sanya shi wutar jahannama. Lallai haƙiƙa makomarsa ta yi muni. Imamu Ahmad ya ruwaito a cikin musnad nashi, da kuma Imamu Tirmidhi shi ma a cikin sunan nashi, daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, haƙiƙa Yahudawa sun rabu gida 71, sa'annan Nasara su ma sun kasu kashi 72. Wannan al'umma ta za ta kasu kashi 73, kuma gaba ɗayansu ‘yan wuta ne, sai guda ɗaya su ne za su je aljanna. Sai aka ce da shi, su wane ne ya ma'aikin Allah? Sai ya ce, su ne waɗanda suke abin da nake kansa a yau ni da sahabbaina. Ya ku bayan Allah, ku sani Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa Allah maɗaukakin sarki ya dubi zukatan bayansa gaba ɗaya, sai ya tabbatar da cewa zuciya mafi tsarki ita ce wato zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka sai ya zaɓe shi ga kansa, sannan ya aiko shi da manzanci, sannan ya sake duba zukatan sauran bayi da suke a wannan wurin, sai ya tarar da babu zukata mafi alkhairi kamar zukatan sahabbai, sai ya zaɓe su domin su taya annabinsa wurin yaɗa wannan addini, kuma su yi yaƙi tare da shi domin tabbatar da addinin musulunci. Sa'annan sai yake cewa, duk wanda zai bi sunna daga cikinku, duk wanda zai yi koyi da wani daga cikinku, to ya yi koyi da wanda ya riga ya mutu ya bar duniya, domin wanda yake raye ba a tunanin cewa fitina ba za ta iya taɓa shi ba. Ma'ana shi ne, duk wanda ya riga ya mutu, to an riga an san farkon al'amarinsa, an san tsakiya, kuma an san ƙarshensa. Amma duk wanda za ka yi riko da shi a wannan rayuwa, to babu tabbacin cewa ba zai canza ba a ƙarshen rayuwarsa. Babu tabbacin cewa in ka yi riko da shi ma, wato zai mutu akan wannan abin da ka yi riko da shi ba tare da ya canza ba.
ya ku bayan Allah ku sani an samu nassoshi masu tarin yawa wayanda suke kwadaitarwa akan riko da alqur'ani da sunna. Allah madaukakin sarki yana cewa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai riko da abinda muka yi maka wahayinsa zuwa gare ka, haƙiƙa ka kasance kana bisa ga shari'a, kana bisa ga hanya wadda ta kasance miƙaƙiya. In dai har Allah ya bayar da garanti, ya bayar da tabbas akan cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kan tafarki daidaitacce, ashe babu wanda ya kamata a yi koyi da shi kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma Allah ya ƙara cewa sa'annan muka zaɓe ka, muka ɗora ka akan shari'a wadda ta kasance ta al'amarinmu, don haka ka bi ta, kada ka bi son rayuwa, kada ka bi son zukata na waɗanda sun ka kasance ba su da ilimi, ba su da masaniya game da mu. Imamul Hakim ya ruwaito a cikin Mustadrak nashi daga hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa haƙiƙa na bar muku abubuwa guda biyu ba za ku taɓa ɓacewa ba matuƙar kun yi riƙo da su, shine littafin Allah da kuma sunnata. Ya ku yan uwa musulmi, ku sani hadisai masu tarin yawa sun yi nuni akan cewa duk mutumin da ya yi riƙo da littafin Allah da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma abinda waɗanda suke halifofinsa wato khulafa'ur rashidun da suka biyo bayansa suka ɗabbaka, to lalle wannan mutumin ya kasance yana cikin waɗanda za su tsira, yana cikin waɗanda za su samu rabo ranar alkiyama. Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi sun ruwaito a cikin sunan nasu daga Al-Irbad bin Sariyata, Allah ya ƙara masa yadda yake cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi muna sallah, sa'annan bayan ya kammala sallah sai ya jiyo muna da fuskarsa, sai yayi muna wa'azi, wani irin wa'azi mai gamsarwa, wani irin wa'azi mai ratsa zuciya, wanda yasa zukatanmu suka kariya, sa'annan idanuwanmu suka zubar da hawaye. Daga nan sai muka ce da shi, ya Rasulullah, kamar da ka ne muna wa'azin bankwana, kai muna wasiya, me kake so ka gaya muna ne? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah, sa'annan ku ji ku yi biyayya, ko da bawa ne bakar fata ya zama shugaba gare ku, to ku saurare shi kuma ku yi mishi da'a akan abin da ya umarce ku. Lalle hakika duk wanda ya tsaure daga cikin ku, to zai ga sabani mai yawa a cikin wannan addini. Dan haka ina horon ku da ku yi riko da sunnata da kuma sunna khalifofi na shiryayyu, ku yi riko da wannan sunna da manyan haƙoranku, sa'annan ka shaidanku da ƙago sabbin al'amurra a cikin wannan addini. Haƙiƙa dukkanin abin da aka ƙago bid'a ce, kuma kowace irin bid'a ƙarshen ta wuta. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu daga azabar wuta. Ya ku yan uwa musulmi, ku sani babu wani abin da zai gyara wannan al'umma tamu, mu mutanen ƙarshe, sai irin abin da ya gyara farkon wannan al'umma. Kamar yadda Imamu Malik, Allah maɗaukakin sarki ya masa rahama, yake cewa haƙiƙa babu abin da zai gyara wannan al'umma, wato sai abin da ya gyara wato al'ummar farkonta. Sa'annan abin da ya gyara farkonta shine riko da alƙur'ani da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwa, ku sani Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin alƙur'ani, yana cewa yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ranar da wasu fuskoki za su tashi baki kirin, sa'annan waɗansu fuskoki kuma za su tashi fari kal. Wannan ya zo a Ali Imran. Abdullahi dan Abbas yayin da ya zo fassarar wannan aya sai ya ce wannan rana ita ce ranar alkiyama, sa'annan ana nufin ranar da ahlus sunna wal jama'a za su tashi da fararen fuskoki, wayanda sun ka kasance mutanen bid'a, wayanda suka rarraba addinin Allah, suka koma ƙungiyoyi daban-daban na ɓata, su kuma za su tashi da baƙaƙen fuskoki. Ya Allah, muna roƙonka ka samu cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam wayanda za su yi riko da wannan sunna tashi, kuma za su yi koyi da ita, sa'annan kuma za su karantar da ita. Ya ku yan uwa musulmi, ku sani duk mutumin da ya kuskure sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamba yi riko da ita ba,
yayi riko da waɗansu abubuwa daban waɗanda ba koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to ranar alkiyama idan an tashi babu wani abin da zai samu face Allah madaukakin sarki zai tattara aikin da yayi gaba daya ya mayar da shi kura abin shekewa saboda yayi ba yadda aka koyar ba. Shehu Usmanu Allah madaukakin sarki ya lullube shi da rahama ya kawo a cikin littafinsa na wasiqatul ikhwan kissa wani bawon Allah, wani malami wanda yake cewa shi ya ji wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da yayi tasbihi bayan an ƙare sallah 33 yayi kabbara 33 sannan yayi hamdala 33 sannan ya ruhi da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah zai gafarta masa zunubansa koda sun yawan kumfance. Wannan malami sai ya ce to shikenan in dai 33 dai ai wannan bari in rinka yin 100 sai ya rinka yin 100 ya ci gaba da yin haka tsawon lokaci. Yana nan a haka wata rana sai ya kwanta yayi kwana, a cikin kwanansa sai yayi mafarkin ga alkiyama ta tashi, an tara mutane a filin hisabi, mutane kowa yana cikin al'amari na firgici. Daga nan sai ya ji wani mai sanarwa yana cewa ina masu ambaton Allah bayan kowace sallah. Sai wasu mutane suka fito daga cikin mutane suka biyo mai wannan kira. Aka je wani wuri ana raba ma mutane ladar ayyukansu, wannan ankar da ake yi na bayan sallah an ka ba kowa ladarsa, amma shi wannan malamin ba a bashi ba. Wannan malami sai ya je wurin mala'iku sai ya ce da su, ya aka yi ba ku bani ladata ba? Sai suka ce ai baka da lada a wurinmu. Sai ya ce to me yasa kuka ba su waɗancan mutanen? Sai suka ce ai waɗancan mutanen sun kasance suna yin tasbihi ga Allah 33, suna yin hamdala 33, suna yin kabbara 33, sannan su rehe na 100 da la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ya ce ai wayancan 33 suke yi, amma ni 100 nake yi kowanne. Me yasa za ku ce babu lada babu komi nawa a wurin ku? Sai suka ce to bari ka je, ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba. Ya koyar da ayi 33 dan haka baka da komai a wurin mu. Wannan malami sai ya farka a firgice, ko da ya tashi cikin tashin hankali sai ya tuba ga Allah akan cewa ba zai sake ƙara wani abin da shari'a ta riga ta iyakance shi ba. Saboda haka ya ku bayan Allah, bid'a bala'i ce. Daga lokacin da ka ƙetare inda manzon Allah ya aje ka, aikin banza kake yi. Duk kuɗin da ka kashe a wannan bangare sun tafi ga banza, baka da lada. Duk lokacin da ka bata ya tafi ga banza, baka da lada. Duk abin da ka yi in dai ba yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar ba, to ka tafi kenan, kuma abin ya tafi kenan. Ranar alkiyama kuma aikin ka zai koma haba'an mansura. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya tsare mu, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon koyi da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الناس إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وفق ولاة أمورنا، اللهم وفق ولاة أمورنا، اللهم آمنا في هذا البلد، اللهم آمنا في بلدنا هذا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وقوموا إلى الصلاة يرحمكم الرحمن الرحيم.